Salamu alaikum, ya kuke, ya gajiya, ya komai da komai. So, ba wani abu nake so in ce muku dogon magana ko wani abu ba. Ni dai na san ina business ina, zuciya na ɗaya da kowa a duniya. Ina business ina, ina tura kaya Saudiya, ina tura kaya ina, ina tura kaya kina garuruka dewa, ina business in kudade dewa. Ban yi cuci ba sai naira 41,000 zan cuca. Ban cuci dubban kudade ba sai 41,000. Assalamu alaikum ya ƴan uwa musulmi, ina mana fatan alhairi da fatan an sha ruwa lafiya. To ubangijin Allah ya sa mu dace, Allah ya karbi ibadun mu dan alfarman annabi da alqur'ani. To Mariya Balakundi, na ga video. Kin yi video jiya kina zagin Sadiya Haruna. To Mariya Balakundi, tunda ke da bakin ki kin yi video jiya, kika ce in akwai wanda kika yi mishi 419 ya fito ya fada. Shi yasa yanzu ni na yi video, tunda ni kin yi mini 419. Ni ba kudi na ba 230,000, ni ba kaya na ba. Daga Saudiya ni ce Hadiza ƴar Maiduguri. Saboda haka Mariya, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron haɗuwanki da Ubangiji, ki ji tsoron haɗuwanki da Allah. Mariya, kin san me? In kin tura mun kuɗi na kal, baki tura mun ba kal, na riga na barki da Allah. Abinda yasa na yi video, na ga kina ta zagin su Sadiya Haruna ne da su Jagadiya, kina ta zagin su Jagadiya. Akan cewa ke kin fi karfin su, kuma a sai su sun fi karfin ki. Shine kawai na yi video, jama'a ku yi hattara. Ni na yi niyan wulakanta ki, wallahi zan wulakanta ki Mariya, kar ki ce wasa. Amma assalamu alaikum, ya kuke, ya gajiya, ya komai da komai. Aisha Buba, na ga bidiyon ki. Ina godiya, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya saka. Aisha Buba, idan akwai kayanki a gurina ko na cuce ki ko wani abu, Ubangiji Allah ya saka miki. Idan kin yi amfani da wannan ko kuwa an yi amfani da ke, a ɓata min suna ke ma, Ubangiji Allah albarkacin wannan wata Allah ya saka mini. Aisha, kin saye kaya a wurina. Aisha, na tura miki kayanki. Abinki da na san yana gurina aka ce ba za a ɗauka ba shine wannan. Aisha, ta ina na wannan na kayanki, shine wannan. Kin ce na cuce ki kaya, shine wannan.